shin bature abubuwan da yake yana yi ne dan kansa ne ko kuma dan mu ne? Shin bature abubuwan da suke kawo mana na ci gaba suna yi domin su samu kuɗi a gunmu ne ko kuma domin su ruguza addinin musulunci? Shin bature abubuwan da suke yi ci gaba yake kawo mana ko kuma rashin nasara yake kawo mana? Duba da amsa wannan tambayoyi, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin jin wa'innan amsoshi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa dai a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Shambaldi TV, tashan da take kawo mana abubuwa na ilimi. Kowa dai ya san cewa duk wani abin da nasara da yahudawa za su yi suna yin wannan abin ne ba don ya taimaki addinin musulunci ba. Duba da sanin cewa inda sun san suna yin abu domin ya taimaki addinin musulunci, to na babu shakka ba za su yi wannan abun ba. To amma a cikin abubuwan da suke yi, shin a abubuwan suna yi domin kuma su ruguza addinin musulunci? Bature abubuwan da yake yi idan da ya san zai taimaki addinin musulunci da ba zai ba. To so amma bai zama kuma lalle a ce duk wani abin da yake yi ya kasance yana so ya ruguza addinin namu ba. Ko da ma ya kasance suna yi domin ya ruguza addininmu, ya kamata a ce mu musulmai muke juya abubuwan yake dawowa taimakon addinin musulunci. Kamar yanzu bature da ya yi waya, dace shekarun baya babu waya. Idan ka kai matarka asibiti, idan kai ɗan ƙauye ne, matarka nan rasuwa ta yi ko mutuwa ta yi komai, ba za ka san cewa ta rasu ba, kuma ba za ka san abin da ake bukata ba har sai an hau jaki an koma can sannan ka san halin da take ciki. Amma a yanzu ba, kamar loudspeaker, yanzu loudspeaker da inda da kira sallah sai dai mutum a samu irin masu manya-manyan murya su rinka Allah suna daga bakinsu da karfi domin su kira sallah. Amma yanzu akwai sifika wanda da ka sa a masallaci domin kana kiran sallah, kowa a nahiyan anguwa zai kasance ya ji, ya kasance ya fito ya je wannan masallacin. To so idan turawa suna yi mana abu domin su kasance cewa sun shagaltar da mu, to mu kuma musulmai bai kamata a ce mu rinka shagalar da su ba. Duba da abubuwan da suke faruwa cewa waya abu ne wanda an yi ta domin ta rinka taimakawa mutane, amma waya tana sa mutane su kasance sun sauka daga kan ka'ida kuma suna samun matsala a rayuwarsu. To amma ba wannan ba, mu dawo kuma mu duba cikin waya, menene a cikin waya? So waya daga zaran ka ɗauke ta, idan ka buɗe ta za ta kai ka hanyar halaka, ko kuma shin sai kai ka shigar da ita inda za ka je ka kalla abubuwan da ba su kamata ba sannan ta kai ga halaka? Samari da 'yan mata, so waya idan kuka kira, wayan ne take maganan ko ku kuke yi? Maganan da yake fitowa daga bakin ku alkhairi ne ya zama da cewa ta cikin wayan kana a yada alkhairin ko kuma shiri ne? Idan fannin lalata 'yan mata ne, so waya ba ita ne take magana ba. Idan ita hanyar ta kawai isar da sako ne, abinda ka faɗa shi za ta bayyana, alkhairi ka faɗa shi za ta bayyana, shairi ka faɗa shi za ta bayyana. A matsayin ka na musulmi wanda kake gadara da kai musulmi ne, idan za ka firici, shin alkhairi ne zai shiga ta cikin wayan nan ya fita ya je ko kuma shairi? To so kaga complete wannan abun ba zai zama na cewa domin ya dakusar da addinin musulunci ba, matukar kai baka yi amfani da shi ta hanyar da zai dakusar da addinin kan ko kuma ya kasance rashin cin nasara a rayuwanka ba. Bature da ya waya ya yi mata application wanda ya kasance a cikin application din nan sai wanda ka tura. Idan wayanka tana nan kuma kai a matsayinka na musulmi ba za ka yi amfani da irin application ɗin da su arna suke saka shi ba. Ya kamata kake amfani da abubuwan da turawa suke mana domin ci gaba a addininka
domin kuma addininka ya dagu. Misali kamar a WhatsApp, akwai mutanen da dama suna yin WhatsApp tsakaninsu da Allah a cikin zuciyarsu domin alkhairi, akwai mutanen da kuma suna amfani da shi domin banzanci. So da kalli mutum ya ɗauki salatin annabi ya yi recording ya tura, ko ya ɗan yi short video na wani karatun malami akan da ya bayani akan sallah ya turo, ko ya sa a status ɗinsa yadda zamantakewan aure yake, ko kuma ka ji ka karanta wannan addu'a so kaza, idan hali ya samu ka tura wa dan uwanka. So idan ana samun irin wa'annan mutane a cikin addini, kaga waya dai abu ne wanda Yahudan yayi, abu ne wanda nasaran suka yi, amma kuma zaka iya amfani da ita ta hanyar alkhairi, ka kuma alkhairin ne yake bayyanuwa. Kuma sannan waya idan ka shiga WhatsApp zaka iya ka kira budurwanka ta maka bidiyon da bai kamata ba, ka bata mata tarbiyyanta, ka bata tarbiyyanka ta turo maka, duk kuma ita wayan ba za ta hana ba. Abinda ka ga dama ka cusa a cikin ra'ayinka, abin da ya shiga ta cikin wayan ya isa sako ga wancan. Idan ya zama na cewa kana da waya, akwai carbi wanda shi application ne na waya. Idan baka da carbi wanda kake ji haka, zai kasance shi dannawa kake astaghfirullah yana maka calculation din astaghfirullah nawa ne kai a wayanka, kuma da ka same shi a cikin Play Store. Misali sai abunka ya bata ko wayanka ta bata ko aka maka sata, akwai application din da zaka shiga ta cikin sa ka kalli shin me wannan wayan ko me wannan layi yana ina. Family tracker, akwai application din da zikiri kake yi, duk bayan sakan 2 ko sakan 3 zai rinka tunasar da kai wannan ibada da kake, zai rinka faɗa da kansa. Akwai application din da lokacin sallah yayi, ko da kana wani waje wanda ya kasance baka ji kiran sallah ba, ko kuma karban sallah, kuma hankalinka kana wani aiki ya kasance ya dauke baka san cewa lokacin sallah yayi ba, wayanka za ta yi ƙara ta yi maka kiran sallah da duba da cewa lokacin sallah yayi kaji. Idan an sha ruwa zaka iya saita a daidai lokacin da aka sha ruwa a watan azumi, wayanka za ta iya faɗa ma cewa yau an sha ruwa karfe kaza, wayanka za ta buga mata ba. To duba da yanda zaka yi amfani da wannan application, zaka iya ci gaba da bina a cikin bidiyo ina da nake muku. Insha Allahu zan muku bayani akan wayannan application din duka da na faɗa, wanda ya kasance idan kana nima ka tura alkhairi ko kuma ka yi sako, duk zaka iya yi ta cikin su. Idan an ji daɗin wannan bidiyo da Allah amin subscribing da share da liking. Nagode, ubangiji Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba.